Nabil Karim masu kalmu da sauraron mu barkan mu da wannan lokaci kuma barkan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na zance mafi daɗi don masu kalmu da sauraron mu ana biye da mu daki daki mun ɗauko mu da wayoyi daban daban wanda muka tattauna a cikin wannan shiri na zance mafi daɗi satin da ya gabata mun tsaya ne akan jahilci da kuma girman kai masu kalmu da sauraron mu malam ya shigo insha Allah za mu ci gaba inda muka tsaya wallan barka da shi alhamdulillah alhamdulillah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وما سكالو دا سوراريتو نتشابي البركة RTB تكيون كارون كمالو تكيون وانغارم دانشي مفي دادي مني وا ينقوا باتانا الخيري سما نوانا لوكا تيدا الله سبحانه وتعالى يبامو dama na cin amfanin sa lokaci ne mai matukar muhimmanci kwarai da gaske kaka da dukkanin mumini cikin magana da muka fara a mako da ya wuce akan wato wata babbar wato masifa wato cuta mai wahalar magani wato ita ce adda'ul ubal cuta mai wahalar magani ita ce girman kai to shi wannan girman kai ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kira ga dukkanin masu imani kada su zama da masu cikin masu girman kai domin Allah baya son masu girman kai kuma kullun sifa ta mumini shine kankan da kansa da haka duk wanda ya dauki gwado na girma ya yafa to Allah subhanahu wa ta'ala zai kariya shi da haka ubangiji subhanahu wataala yake cewa la tamshi fil ardi maraha ubangiji subhanahu wataala ya ja kunnan cewa kada mutum ya tafi a ban kasa yana wato alfahari innaka lan takhriqa al ardi wa lan tablugha al jibala tula dan isar jin isarka ba za ka keta kasa ka shiga ba je ne kake ji kana jin isa kana kokobara to ai ba za ka keta kasa ka shiga ba ko ba haka ba kuma wallan tablugal jibala tulan ba za ka kai tsawon dutsen ma dake garin ku ba wato ila yanzu mutun da yake nan jahar Kano idan ya je Dala ai zai ga a sama da hitake ko wani bene in kaje ga sama da kai yake to ka kire him gani mana kai da kake cewa kai mai abin nan ne da haka sifaci mummuna kwarai da gaske sifaci ta shedan wanda mu kuma kada mu dauke ta kuma idan mu te dauke ta shedan zai ga cikin jikin sa zai masa illa kwaf daya da haka ubangi subhanahu wataala yake cewa la tusair khaddakha lin nas wala tamshi fil ardi maraha kada ka tafi kana dauki kanka ga mutane wato akwai abu da yake cewa kundukuki kada ka rika juya kundukukin ka ga mutane idan ka taho wato ka rinka dauke kanka domin daga cikin sallama ba yawa kawai wata ila a mota kake a keke kake a kafa kake akan wani abun hawa kake to kada ka zo jama'a kai ka dauke kanka kan baka san da ruwan tsaran su ba saboda jin isarka to Allah ya ce kada kai haka asali al-sa'ir ne wani abu da yake fitowa cuta yake fitowa raƙumi ya gira daga kansa haka ya daga kansa haka to Allah yake nuna mana cewa kada mu zo muna dauke kanmu ga mutane dama kuma shi girman kai shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa abu guda biyu shine batrul haqqi wa qamtun nas mutun ya ga cewa yana wulakanta mutane yana rena mutane wannan shine girman kai ba wai dan mutun ya sa kaya kyakkyawa ba ya hawa abun hawa kyakkyawa ya sa hula mai kyau agogo mai kyau ba shi bane girman kai abu guda biyu ne ji manzo Allah shine wato batrul haqqi wa qamtun nas mutun ya watsi da gaskiya a gaya masa wato ya rena mai gaya masa kuma ya watsi da ita ba zai dauka ba sannan kuma ya rena mutane wannan shine girman kai da ba a san sa dan haka ma tawabu alillahi ahadun illa rafa'ahullah ba wanda zai kankan da kansa ga Allah sai Allah ya daga shi duk lokacin bayan Allah za ka ga cewa a ƙasa suke suna nuna su ba kowa bane Allah kuma sai ya daga su sai ya daga su kwarai da gaske wato silsila ce da take idan mutun ya kankan da kansa Allah ya daga shi idan ka daga kuma Allah ya ja kasa yawo sai Allah ya sauke mutum ko ya tau sama inda yana yi wa mutane girman kai ga Allah ya zubar da shi bai zama yayi ya kai abin ba to kuma in mutum zai duba yanda wa Allah ya yi zubin sa to ya kamata bai gabata ya rika girman kai ba zubin da Allah subhanahu wataala ya faro da mu ya dauko mutum daga farkon mu ma
da Allah subhanahu wataala ya nunga nuna mana wani ana mana shagube dan mu gyara ko ba haka ba kamar da Allah ya ce qutilal insanu ma akhbara sai cin min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara wani gun aka ce min ma'in mahin abinda yake wulakantacci da shi fa aka yi ni kai ma aka yi ka kuma aka yi ki duk wani fa ana gaya mana ne ga farko mu ba to wa zaka yi girman kai da haka wanda suke wa Allah girman kai su ne masu babbar illa sa asrifu an atiyal ladhi yatakhabbaruna fil ard bighayri alhaq ubangiji yana jan kunnan wanda suke girman kai Allah ya ci da sannu zan juyar da waɗanda suke in juyar da su wanda suke girman kai gaban aya ayoyin wa in yaro kullu ayati la yu'minu biha duk aya in nuna musu ba su imani bi da ita wa in yaro sabila rushid la taqiduhu sabila idan an nuna musu hanya shari'a ba su dauke amma wa in yaro sabila gayyi yattakhiduhu sabila idan sun ga hanyar banza hanyar bata to sai su dauke ta ita ce hanya to wannan wancan kaga hanya ce mutun ya dauka ta mutanen kawai girman kai da haka wannan Allah subhanahu wataala yake banta da shi kuma mu an hana mu kada mu girman kai kada ka yi wa kowa girman kai ya daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace zai gaya mana wadansu ababa mu kuyaye annabi sallallahu alaihi wasallam yace ma tawaba ahadun lillahi illa rafa'aha kullah ba wanda zai kankan da kansa ga Allah baci Allah sai ya daga shi to kaga wannan kada in mutun ya rike kullun kai ka duba kai bawa ne na Allah kuma ba za ka yi girman kai ga kowa ba to sai ga Allah subhanahu wataala ya daga ka a cikin al'amuranka kuma ya baka aljanna in ka nuna girman kai kuma Allah zai sauke ka a shedan ka duba ga yana cikin rahamar Allah a karan farko kuma ana aljanna amma Allah ya sauko da shi kuma aka la'ance saboda ya girman kai to wannan shi ne farin alkhairi mallan gana ta to ana nuna mana lokaci to ai sallama da to ɗan uwa masu kallo saurari Allah ya saka mana da alkhairi ya saka muku da alkhairi ya sa mana cikin mizanin mu na alkhairi amin qulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim assalamu alaikum Allah ya saka da alkhairi wa alaikum assalam masu kallon mu da sauraron mu duba da yanayin lokaci dan za mu tsayar ta a cikin wannan shirin na dan ce mu fi dadi da fatan masu kallon mu da sauraron mu za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan satin domin jin yanda wannan shirin na dan ce mu fi dadi zai ci gaba kafin shirin karo kuma lokaci gaba a daga cikin mu.